Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga takaitacciyar fassarar makalar da malar ya gabatar game da ko kuma mai taken manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a matsayinsa na rahama ga halittu gaba ɗaya. Malam ya fara da cewa duk da ci gaba da aka samu a fannin kimiyya da fasaha da wayewar kai, duniyarmu ta ci gaba da samun taɓarɓarewa, ta caɓe, ta dagule, ta shiga cikin matsaloli ta fuskoki daban-daban. 'Yan duniya da duk tsare-tsarensu da gwanintarsu sun kasa fitar da mu daga cikin irin waɗannan matsaloli da ake fuskanta. Saboda haka akwai buƙatar mu nemi waɗanda suka kurɓa daga ƙoramar Allah ta jin ƙai ko za a iya samun mafita. Idan aka dubi dukkan manzanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko, za a ga cewa wanda ya fi cancanta daga cikinsu domin fitar da duniya daga cikin irin wannan ƙangi shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma Allah ne ya ƙaddara hakan, ba wai don akwai naƙasu a cikin sauran manzanni ba, sai don Allah ya nufi cewa rayuwarsa ta zama abin koyi ga bil'adama. Shi yasa Allah ya sanya aka taskace rayuwarsa tun daga yarinta har zuwa girmansa har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Babu wani fanni na rayuwarsa na fili da na ɓoye, na cikin gida da na waje wanda ba a taskace ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi ya fuskanci dukkan wani irin nau'in rayuwa na jin daɗi da na ƙunci, na shugabanci da na zama ɗan gari, domin ya zama cikakken abin koyi ga bil'adama baki ɗaya. Sannan sai malam ya tsatsefe ma'anar kalmar rahama, inda ya nuna cewa tana da alama da jin ƙai da tausayi da yafiya da gafara, musamman idan mutum yana da 'yancin ya yi akasin haka amma kuma sai ya yi haka. Saboda haka rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da numfashinsa da tafiyarsa da kalamansa da zamansa da motsinsa dukkansa rahama ce ga halittu baki ɗaya, ga duniya baki ɗaya. Idan aka ce duniya, ba kuma duniyar mutane kaɗai ake magana a kai ba, ana nufin kowace irin duniya da za ka yi tunani: duniyar dabbobi, duniyar tsirrai, duniyar sauran halittu waɗanda ba ka iya gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance rahama ne ga yara, inda ya kawo misalai da dama. Daga ciki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sumbatar wani yaro, wani balarabe ya gan shi, ya ce, kana sumbatar ɗan yaro? Sai ya ce, mu ba ma haka. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ya zan yi idan Allah subhanahu wa ta'ala ya cire muku rahama daga zuciyarku? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance rahama ne akan kansa, kamar yadda ya bayyana ta fannoni daban-daban. Dubban mutane a faɗin duniya a cikin harsuna daban-daban sun yabi irin rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka gani. Kuma Masihul Ma'ud, kuma Imam Mahadi, shine ya fi kowa fice wajen bayani irin rahama ta manzon tsira, kamar yadda ya tabbata a cikin baituka da ya kawo cewa bayan ƙaunar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, to shi bai ƙaunaci komai ba bayan ƙaunar Allah da manzansa. Idan wannan shine kafirci, to kuna iya ɗaukarsa babban kafiri. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi rahama ne ga mata, kamar yadda ya ƙwace musu haƙƙinsu, sannan kuma ya nuna cewa ku kyautata musu, ku yi kyakkyawar rayuwa tare da su. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance rahama ne ga masu rauni da marasa galihu, kamar yadda ya ƙwato wa bayi haƙoƙinsu, ya ce ka kyautata musu
domin 'yan uwanka ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya danƙa maka da ka kula da su. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi rahama ne ga maƙiya a lokacin yaƙi da ma ba lokacin yaƙi ba. Yau duniya tana ikirarin cewa ta saka doka ta yadda za a yi yaƙi, amma mun ga yadda ake murƙushewa ake take wannan doka. Daga cikin rahama da manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya nuna ga maƙiya, ya ce kada ka kashe wanda bai yaƙe ka ba, kada ka zagi wanda bai zage ka ba, kada ku kashe manoma, kada ku kashe 'yan kasuwa, duk wanda ya cutar da wanda ba musulmi ba da yake cikin gwamnatin musulmi to ya cutar da manzo, kuma a ranar lahira manzon tsira zai tsaya ya yi jayayya da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga dabbobi, kamar yadda hadisai suka tabbata, idan za ku yanka wani abu to ku tabbatar da cewa kun wasa wuƙarku domin kada ku wahalar da ita. Wata rana manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zo shiga gonar wani mutum ba ansare, sai ya ga wani raƙumi yana ƙorafi, ya kira mai wannan raƙuma ya tambaye shi, ya ce wannan raƙumi ya koka da cewa kana galabaitar da shi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi rahama ne ga mutane baki ɗaya, rahama ne a matsayinsa na manzo wato rasul, rahama ne a matsayinsa na manzo wanda yake daga cikinku, wato ya san kuncinku da wahalarku, sannan kuma ku kanku kuna iya duban rayuwarsa ta zama abin koyi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi rahama ne a gare ku saboda matsalolinku da damuwarku suna tada masa da hankali. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rahama ne a gare ku, kamar yadda ya tabbata a Qur'ani, Allah ya kira shi da ra'ufur rahim, wato tausayi da jin kai ne a gare ku. Saboda haka sai ya rufe da cewa wannan shi yasa wani shahararren mutum wanda ake kira Bernard Shaw, wanda ba musulmi ba, ya bayyana cewa da ya yi nazari da bincike sai ya ga babu wata irin koyarwa wacce daga bisani za ta mamaye duniya kamar koyarwar manzon tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kuma addinin da ya zo da shi shine zai mamaye ƙasashen turai da na Asiya da duniya baki ɗaya saboda tsananin rahama da tausayi da yake da shi. Saboda haka manzon tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi jigo ne, sila ne, abin koyi ne na dukkan wani irin nau'in rayuwa na tausayi da jin kai da kyautatawa da jarinta a kowanne irin yanayi mutum ya samu kansa. Allah ya taimaka mana baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.